yanzu aka ga batun ya ga ni batun gonakin nan wani. Gonakin nan a suke to wai yanzu. Ni yanzu kaga dai na shakka. Amma kuma na ga abin da ya dubba labari wallahi. Ba ta hito ba shakkar ga. Ta hito amma ba haka nan sosai ba. To halayi ne ka shakka ko gujiya? Gujiya ce ma ni. To kai ma lalura wurin bai da taki halan ba akai mai taki ba bana? Wallahi dai ka san dai an ɗan yi hori bana. An yi hori bana gaskiya. Wallahi to ina zato na ma ni horin nan ma ne da an kaɗan shi yasa. Kai hasara yawa za ta ma wallahi dole dai in hankuri haka nan. Kai ta janta haka nan. Wallahi duk ta yi kanwa sosai. Kaga nan gaba sai a shakka wake tunda akwai wake ko? Ai shine insha dole sai na ba kasar ga. Wanga al'amari ai bai dole sai na ba kasar ga. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Baba nawuni. Awuna lahiya. Lahiya lawa ba gida. Lahiya lawa kwana biyu numa. Alhamdulillah. Ya gabata. Wallahi alhamdulillah. To kai lahiya naga ka dauko bucin ka haka dake. Wai batun ta nan ce ta Lagos. Yau zan yin ta baba. Saboda ka dai ga al'amuran ga sun kai duk inda su haka yawa. Wallahi. To me ya zahi hakan ga? To an kai baba ka ga yadda gari yake dai. Amma kuma kai malam Ashur yana da gaskiya ta yaron ma. Yanzu kaga halin rayuwar gada ake ciki. Yan siyasa dai ba labari. Yan siyasa to ka Ga gani. barayi sun yawa ga jiha. Barayi sun yawa ga jiha. Tafiya ta jajiya babu ran da za mu bari yanzu mun ka dau annabi. Ke mu ba ki dan jajiya ina farar tafiya. Masu jaji jako a Malam Ashura an kai na ɗanka haka da jikka. To ka san yanayin garin. Yaron ya matsa. Yaron nan gari zai bari wallahi. Barin gari zai. To kai an kai hala baka san abin da ake ciki ba. A'a ka dai gaba na shekara 2 da ƙara makaranta kuma kaga har yanzu ba wani abu dai dangane da abubuwan nan shine ne yanke shawara kai bara in taya ta Lagos in bi da abun da zan ma dai haka nace mai ba matsala wanda ya taya ta Lagos kai malam Sufiya zuwa Lagos din nan baya haran ba ku da labarin Dr. Honorable Aminu Sani Jaji da ya fito a matsayin dan majalisa na tarayya a 2020 birnin magaji da kaura Allahu akbar ya aminta ya abunta ya yadda ya aminta 2023 ma Honorable Aminu Sani Jaji ya amince hito takarar dan majalisa mai kinta birnin magaji da kaura ya yadda kware ku a zaben ga mai gudanuwa 2023 masha Allah akbar gaskiya yayi kokari gaskiya dai mun ji daɗi Allah ya kara mana nasara maganar ta zuwa Lagos a batta kai wani ai batun zuwa Lagos baya Allah yanzu ta yaro batun zuwa Lagos yaro ai ta batun zuwa Lagos ya kare ba dai jaji haito takara ba jajiya amana batun zuwa Lagos ya kare ba a gaskiya yaro batun zuwa Lagos tafiya ta jajiya babu ran da za mu bari na baka wayata na baka ita ta heda ita na baka yanzu mun ka dau annabi. sai an faɗa ma Ladidi to yaro da ita da ta sallah na rantse da Allah su gane katin zaben su dan da su ki zabe Honorable Aminu Sani Jaji wallahi kwara duk in sake su gaskiya kana da gaskiya wallahi kwara duk in sake su zan je wariyanta kai ma ka faɗa ma ɗayanka yanzu mun ka dau annabi.